Assalamu alaikum, a wannan bidiyon za mu nuna muku yadda za ku bude Exness trading account. Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. Mun yi bidiyo yadda masu Android za su bude account ɗin practice a cikin manhajar Exness. To yau za mu yi bidiyo ne akan masu iPhone akan yadda za su buɗe manhajar Exness. Masha Allah. Nan ga Exness link ɗin da ke cikin group. Kowa kawai zai danna link. Da ka danna link haka, inda kai ka safari browser naka, bari mu refresh. Za mu jira link ɗin ya buɗe. Yauwa, after link ɗin ya buɗe, abin duk kusan kawai bambancin browsers ne. Link ɗinmu na buɗewa sai mu danna register. Kun san ana Android na ce muku demo, idan muka danna demo zai buɗe mana account na practice direct, zai kai mu ya buɗe mana. But amma me muna so mai profile ɗinmu direct, muna so mai register akan profile manhajar Exness kafin mu je mu buɗe demo account. Masha Allah, to yanzu ga register mu nan ya bude. To dama yana budewa zai kawo mana wajen country, sannan zai nuna maka region of resident. To zamu zaba nan, da mun zaba mun bude, ba za mu zaka iya ka je ka nemi Nigeria ka sa. Na san yawancin al'ummar mu yan Nigeria ne, ko a wata ƙasa kake kawai zaka nema ƙasan ka ne ka sa. Bari in rubuta Nigeria ba sai mun bata lokaci ba. Muna sa Nigeria haka, sai mu zo mu sa email din mu. Let's say za mu sa email din mu haka. Mun sa email ɗinmu. Bayan mun sa email ɗinmu, za mu zo mu sa passport ɗinmu. Sai mu danna continue. Kar ku manta da ku checking din wannan wajen idan ya zo ba haka ba. Mun sa kasar mu, mun sa email din mu, mun sa passport, sai mu continue. Masha Allah, account ya bude. Yanzu mun yi register akan manhajar Exness kenan, wato dillalin da za mu yi practice akan manhajar su. To yanzu kun ga ya bude mana abu guda biyu. Kar ku manta, anan ya sa mana demo account. Wannan demo account din yana nufin account din practice. In kun lura daga sama yasa 10,000 virtual money, full access to the terminal. Wato 10,000 virtual money yana nufin kuɗi ne wanda virtual ne, a gane ai, ba real money bane. Sannan yace zai baka access zuwa kan terminal da muke yin practice kenan. Amma a can ƙasa sai ya sa ma no withdrawal. Yana faɗa maka cewa ko mun yi riba ko mun faɗi ba za mu iya cire kuɗi ba. Shi kuma na ƙasa kun lura za ku ga an sa real, aka ce real money, full access to the terminal, instant automated withdraw. Kaga ana nuna maka cewa wannan na ƙasan shine wanda in za mu fara asalin business ɗin mu, wato kasuwancin za mu buɗe. Amma yanzu me wanne muke so mu buɗe? Demo na practice. But amma me kafin mu buɗe demo na practice za mu je gwari-gwari saboda kowa ya fahimta. Za mu danna cancel. Automatic sun riga sun bude mana wannan demo din. Automatic sun bude mana shi, gashi nan sun sama virtual money. But amma me ba da wannan platform din muke so mu amfani ba, saboda wannan web browser din su ne. Idan muka danna wannan menu din, kar ku manta sai ka danna menu, gashi nan a sama. Kana dannawa zai bude maka watch list, portfolio, support. To abin da zamu danna a nan shine zamu danna kan Exness product, wannan na ƙarshen na can ƙasa na kusa da logout. Muna danna Exness product, abin da zamu gani na farko shine personal area. To zamu tafi dashboard din mu ne. Muna dannawa zamu tafi dashboard din mu. Ga dashboard din mu nan ya bude. A nan idan kun lura a saman nan ya sa hello, fill in your account details to make
your first deposit. To kaga yana cewa ka yi KYC, wannan ma'ana kenan ka yi complete din account ɗinka sai ka yi deposit ka fara kasuwancinka. But amma mu yanzu ba real account za mu buɗe ba, za mu buɗe demo ne, wato account ɗin practice. To he muka zo nan muka janyo ƙasa, za ga my account gashi na aka sama real ga demo. To nan real ne wanda suka buɗe ma guda ɗaya. To kawai abinda za mu danna kan wancan demo ɗin. In muka danna zai dawo mana ya nuno mana wannan shine account ɗin da suka buɗe mana. But amma namu muke so mu buɗe da kanmu, sai ka danna create open new account, ga arrow nan na plus. In ka danna zai buɗe, yayin da ya buɗe maka a haka zai buɗe maka gashi ne ya sa maka standard, gashi muna da pro, muna da raw spread, muna da zero. To a wanda zamu bude shine zamu bude wannan na farkon, wato kar ku manta demo zamu bude. Amma yanzu MT5 suka sa mana anan sama, in ka zo kasa inda aka sa open new account, to zamu canza MT5 din nan mu mai da shi MT4, saboda MT4 ya fi sauƙin amfani ga 'yan koyo, wato wajen yin practice. Sai mu danna continue. Muna danna continue, kar ku manta open a new account standard MT4. A nan kun ga ya sa mana arrow wannan color din akan real account. To zamu mai da shi kan demo account haka. Idan ya koma kan demo account shikenan. A nan zamu zaɓa kuɗin da zamu sa, ga $500 nan mun sa kuɗin Amurka. Zaka iya canza currency ɗin ka sa wanda kake so, amma dai yanzu mun bar shi a, tunda practice zamu mun bar shi a $500. Sai a nan zamu zo mu sa passport ɗin mu, sai ka zaɓa passport ɗin da kake so sai ka sa. To mun sa passport ɗinmu, muna danna create account sai mu dan jira. To account ɗinmu ya buɗe gashi nan, wannan shine muke kira demo account ɗinmu da muka buɗe. Demo account ɗinmu kenan, za mu dan jira saboda ya mana loading ɗin kuɗin da muka shigar tun gurin sawa. To yanzu wannan demo account ɗin bari mu je mu ɗauko login ɗin shi, wato za mu je mu danna nan sai mu ce he mu je account information. In muka zo account information kun ga sun kawo mana abu guda biyu. A nan abu guda biyun da suka kawo mana sun nuna mana ga saba, wato Exness Trial 10, sannan kuma ga MT4 login. Wa'annan su ne abin da za mu yi login da su. To sai muka yi copy, ba ruwanmu da wannan saba, kawai mu rike ta idan mu, kawai sai mu yi copy din lambobin login ɗinmu. Muna yin copy lambobin login ɗinmu sai mu koma dashboard. Kun ga kuɗin mu ya hauro, kuɗin da muka sa wanda muna so mai practice. Zaka iya sa kowane amount, amma ka sa $500 saboda kakka je ka loda kuɗi a cikin account ɗin practice ɗinka kaga kana samun riba ka sha dare ɗaya za ka yi kuɗi. Muna so ne mutum ya sa abin da zai hankali zai ɗauka, domin practice zami. Bayan wannan kuɗin namu yayi loading kuma mun kwafo number account ɗin mu, kun ganta a nan wajen, zaka iya ƙara kwafin ta kai highlighting ɗinta. To sai mu danna kan wannan thread ɗin. Muna danna kan wannan thread ɗin na gaban shi, kaga abin da zai sama thread MT4 web terminal. To ba web terminal muke so mu je ba, za mu danna ƙasa ne, mai ƙasa, ko let's say mu danna, in muka danna kamar masu iPhone yawanci zai kai mu web terminal ne, inda za mu yi login a web. To abin da za mu yi shine za mu dawo App Store. In muka je App Store akwai wannan, za mu iya yin login ta web server, amma me muna so ne mu ɗauko App Store na practicing din, wato MT4 din kenan. Za mu zo nan za mu yi searching din MT4 kawai za ka sa. Da mun yi searching din MT4 sai mu dan jira. To wannan na farkon da ya kawo kun ga MT4 MT5. To account din practice din da muka bude a under MT4 muka bude, domin ya fi sauƙin sha'ani ga 'yan koyo. To kun gani ya samu open, ma'ana kenan ni ina da account da wannan ina da account da su. To da ka danna open zai kai ka direct in kan installation din shi, zai kai ka cikin account din. Yana kai ka ciki, abinda za ka yi direct sai ka danna zuwa settings. Yana danna ma zuwa settings za ka danna kan wannan, kana dannawa sai ka danna wannan plus din. Da ka danna wannan plus din sai ka danna open, sai ka danna login, ka danna open domin mun riga mun bude. Kana danna login, wannan abin da muka dauko number na namu na login, kun ga sabon mu ta kawo. Idan ba ga Exness, in ba ga Exness Trial 10 ba za ka iya yin searching ɗinta a sama bot, amma ga namu nan ya kawo. Yana zuwa sai mu shiga, muna zuwa nan kawai za mu sa login ɗinmu. Muna sa login ɗinmu, wannan lambobin da muka ɗauko sai mu zo nan ƙasa
Muna zuwa nan ƙasa kawai sai mu shigar da passport ɗinmu. Da mun shigar da passport ɗinmu sai mu danna login. To kun ga shikenan account ɗinmu ya buɗe yanzu haka. To masha Allah, ina fatan kowa zai je ya bi wannan procedures ɗin domin shi ma ya buɗe account ɗin shi. Idan baka gane ba ka ƙara kallon wannan bidiyon. A cikin record ɗin mutanen da suka buɗe wannan account ɗin practice ɗin mun ga mutum 25. Kuma akalla wannan group ɗin muna da mutane 500. Ya kamata a ce akalla rabin wannan group ɗin sun yi rijistan account ɗin practice saboda ba ma so mu wuce muna dawowa baya. Ina fatan kowa zai hanzarta ya buɗe domin next week muke so mu ci gaba da mu fara practice. Ba za mu fara practice ba har sai mun ga adadin mutanen ya ɗara haka. Alhamdulillah.